za ka zankale malam. Zan faɗi abin kunya akan wannan maganin, saboda haka idan da yara a kusa da ku ko wanda kake jin kunya, kauce kafin ka ci gaba da kallon wannan bidiyon. Maganin karfin maza, guarantee and trusted. Ina waɗanda iyalansa ke kai karansa gida, to daga yau maganan complain ya ƙare. In Allah ya yadda amarya ko uwar gida sai ta yi kuka da hawayenta, haka za ka zankale malam. Amma ba wannan iyakacin shi ake amfani da shi ba, wanda muke haɗawa, wanda zai gyara maran, da wanda zai zazzago da azzakarin ya zama wani zankalele, da kuma wanda idan ka sha zai wanke maka mara, da wanda kuma sanyi ne na jiki ga baki ɗaya complete haɗin set ɗin, da kuma na ƙarfin mazan a daɗe ana buga harka malam. Gaba ɗaya complete set ɗin ake haɗawa domin raya sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba batsa nake ba, magana nake akan magani. Wannan larurar ya raba aure da dama, ya raba aure babu adadi barkate. Shi yasa na yi tattaki na shiga daji na duba sirrikan kakanninmu.